Hello ‘yan uwa, wannan wani sabon platform ne wanda za ka yi arbitrage da shi. Gashi na wannan shangera ɗin nan, wannan shangera ɗin nan, to shi ne, in za mu shiga cikin shi mu ga ya yake. Da shike ni na taɓa buɗe account ɗin, yanzu za mu yi login kenan. Za ka zo nan wurin login ɗin nan. Yanzu za mu yi login, bari in post na video ɗin domin in sa password ɗina. Sai mu ci gaba. Da kun ga yadda application ɗin yake. A nan sun ce mu yi applying in order kati ɗin kenan. A nan za su ba ku wallet guda uku na naira da na cedis Ghana kenan da kuma US. Kun gane ai. Sa'annan a nan za ka yi converting na kuɗi kenan. Bari mu shiga gurin converting, za ka sa naira 50, misali naira 5 kuɗin Najeriya da kuma Ghana. Kaga 0.06 kenan. You can convert it, you can crypto converter duka za ka iya yi. Sannan za ka tura kuɗi zuwa ƙasan da kake so. Za ka tura wanda yake Ghana, za ka arbitrage da shi. Sa'annan in ma bank transfer ne duka za ka samu ka tura wanda yake Ghana ko America. In za ka yi funding na wallet ɗin, ga gurin funding ɗin nan, wannan wurin funding kenan. Sa'annan za ka yi sayan airtime, za ka yi wallet transfer mai shangera wallet ɗin, za ka yi masa transfer. Amma bari mu shiga gurin nan, phone wallet ɗin ku ga yadda ake yi. Nan za ka shiga a gurin phone via card ɗin nan, sai mu shiga gun, sai ka sa amount da kake so. Misali mu ce 10 naira, sai ka zo za ka zaɓa is it debit card ne ko kuma pay with account. In pay with account ne, sai ka taɓa pay with account ɗin. Misali za ka sa phone number ka, sai kuma ka zaɓi banki huɗu ne: First Bank, Sterling, United Bank da kuma Zenith. Da shike ni Zenith zan amfani da Zenith, sai in sa account number 3814048. Sannan sai in sa date of birth na, misali 1997 January 1st January. To da man ka sa, sai ka danna pay. Total of 10.30. Now, do you want to continue? Since I yes. And kun ga za su turo min da OTP, but messages ya ci gaba yadda za a shigo.
yanzu za mu yi cancel shikenan.